She build a Monday barrow, Tafida Kalinkon. She high for Kalinkon. Era Aurela Ita, Mrs. Asabe Monday. Wengiji Allah, ya Alika Chesu, ya Yaya Gudahudu. She Mr. Monday barrow, Tafida Kalinkon. She CEO, the Letrimo Fuel Best Limited, Barnawa Kaduna. Wannan mutum yana taimako kaman baya so yana da zuciyar taimako shi yasa mun wannan taimakon da yake yi mutanen Kalinkon suka bashi wannan sarauta wai shine tafidar Kalinkon domin kokarin da yake yi a wurin aikin shi ma mutum sama da 6000 ne suna aiki a karkashin shi domin iya aikin shi da gwanintar shi da kuma taimakon shi mutane an gongo yake College of Education Gidan Waya ya ce kai mutumin kirki